Kai, kaga iskanshin banza? Au, kaɗe ni za ka yi? Ashe ƙaramin ɗan iska ne. Mu je ni ka sauke ni a nan gaba kaɗan ko ka shi ubanka a radu. Mu je nan gaba kaɗan ne za ka sauke ni, kuma ka yi tuƙi a hankali. A radin kashe za ka yi ganganshi da nisan yanki da mashin ɗinka. Oh my God! Kai ƙaramin ɗan iska ne, ni babanka ne. Ni kaina ban san adadin mutanen da na yi da mashin ba. Na kashe mutane ba adadi. Na illata mutane da dama. Don haka ka bi da ni a hankali ko yanzu a neme ka a rasa a radu. Kai a radu ba zan bar ka haka nan ba. Kafin ka sauke ni maza ka haɗo min 'yan shanjikan ka gaba ɗaya. Halo Sajan. Ka shirya min zaratan sojoji ma da kartai guda 5 Oh a my wani God. ɗan iska da zamu koya wa hankali. Na shiga uku. Yallaɓai. Yallaɓai. To ai ni gaba ɗaya kai ka shushe ni. A rada in na san motar soja shi Allah ya tsine min. Ashe ranka daɗe ɗin yana baya. Yallaɓai. Yallaɓai ka taimaka min. A rada maƙaryashi ne ni, duk abin da na faɗa ƙarya nake yi. A rada yallaɓai tun yarinta ta har yanzu 'yan unguwarmu Janguɗa maƙaryashi suke kira na. Too much. Yallaɓai an zo. A nan ne zan sauka. Yallaɓai. Yallaɓai don Allah ka taimaki rayuwata. A rada na tuba ba zan ƙara ba. Yallaɓai. Shut up you blow this pillion, I'll delete you today. Yau za ka ci ubanka. Mu je ɗin, in mun je ka sa a harbe ni ko ka sa a maida ni ƙuli-ƙulin rakiya. Duk tsiya dai ai zan warke ko? A rada ɗaya bayan ɗaya in na warke sai na shi ubanku. Au haka ma za ka ce. An faɗa ɗin in mun je ku rataye ni. Sorry, you. Wato ainihin ku zuburbuɗa mana subscribe sannan ku danna mana wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Mun gode.